ita wannan masoyiya ta ce shan askirin zamu je zuwa Plutus. Sai ka dauki tsiyan mutane shan askirin ke daga ina zuwa ina mu ta office. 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 Calm down, officer. Kai officer ka taba Ina so kai ki wajen shan askirin Plutus. Ina nan kan cikin ka ba bane wa. kai daga ina zuwa ina? Ina zaka dauki tsiyan mutane zuwa? Assalamu alaikum. Kai officer ka ga miƙo ma hannu. Ka taba ga an ba officer hannu? Ke daga ina zuwa ina? Shan askirin? Kai ina tambayan ka bani ansa mana. Officer, ka tsaya ka saurare ni. Ita wannan masoyiya ta ce shan askirin zamu je zuwa Plutus. Sai ka dauki tsiyan mutane shan askirin ke daga ina zuwa ina mu ta office. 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 Calm down, officer. Kai officer ka taba ma hannu? Sorry sir. Sorry sir. Zo dai ka ji. Sorry sir.